Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga mutane, abokanai maza da mata wanda suke cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu nuna muku yadda ake creating ɗin cartoon ta waya. Insha Allahu ba da jimawa ba. To, da farko dai idan ka ƙirƙiri cartoon za ka shiga Play Store naka, da ka yi searching ɗin wannan app ɗin mai suna Telegram. Da ka shiga app ɗin kamar haka. Kaga juya a wannan screen ɗin haka yau. To, misali yanzu da ka shiga nan create ne haka misali. To da farko dai za ka shiga nan gun da aka sa character. Idan ka shiga nan character kenan, da ka zaɓi gender. Kaga nan ga namiji, wani irin ido kake so zama, baki ko gashi nan dai kala kala, sai ka zaɓi wanda zaka samu masa. Amma bara mai amfani kawai da wannan misali. Sai ka dawo skin, ga baka, ga wannan ta gudu, bara mu bar wannan abun nan. Ga kayi, ya kake so kayan sai zama ƙato, babba ko kuma normal. Mu bara mu bar shi a normal. Ga yanayin gashi, a gani kala kala bara mu bar shi baƙin kiran kawai tunda mu abun nan muke. Sai riga, gashi riga misali, bara a bar ta baka ita ma. Sai wannan na mai gemu ne. Yawwa, an ka canza kaya saura wando. Yanzu ga wando shi ma bara mu bar shi kawai ya zama duka kawai dai tomat. Takalmi gashi shi ma yadda zaka abun ɗin takalmi misali kala kala. Wanda kuka an yi locking ɗin sai ka buɗe data da ka amfani da shi. To mu kawai bara mu yi abun nan kawai mu bar shi shikenan. Yanzu nan da ka gani gashi nan yana dariya, nan yana baƙin ciki, nan yana mamaki, nan dai gashi nan. To mu bara mu bar shi kawai yana dariya kawai dai. Bara mu bar shi haka. Yawwa, idan ka abun nan ɗinsa haka, to sai ka zo kuma abun nan background dai gashi nan. Wanne za ka zaɓa a ciki? Ga wannan, bara mu yi choosing cikin abubuwan ɗinmu. A cikin hoton mu misali, bara kawai mu je mu yi choosing a cikin asalin abun nan nasu. Da ka shiga nan Google. Idan ka shiga misali haka, da yake yana ɗan abun nan dai ma satin da haka. To ga background dai da mu shiga haka misali, bara mu rana yauwa. To kun ga wannan background ɗin haka dai da dai abun nan ɗinsu dai haka. To yanzu kun ga gashi mun haɗa abun nan ɗinmu, mun riga da mun haɗa cartoon ɗinmu. Insha Allahu ba da jimawa ba nan gaba kuma za mu nuna muku yadda za a yi ka haɗa bidiyo da shi. Insha Allahu. To
yawa shikenan mun riga da mun abun nan din mu riga da mun gama shikenan. To da Allah wanda bai danna mana subscribe ba kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun dora su ringa shigo muku insha Allah. Mun gode.